Assalamu alaikum warahmatullah, barkan mu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kamar yadda muka alƙawarin cewa idan zan zo in yi update musamman a wannan kwanakin, na gaya muku cewa a August da yiwuwar Bitcoin ya ƙara yin ƙasa, daga nan kuma in ƙasa mu iya gane wanne ne rate kuma ya ƙara. Kamar lokacin da Bitcoin yana 20,000 zuwa 19,800 wani abu, na muku bidiyo cewa idan har bidiyo kwana wajen 5 da suka wuce ko 6, idan har Bitcoin ya ƙasa ku je ku siya ku yi trading za ku samu riba. Na tabbatar da duk wanda ya trading din Bitcoin ya riga ya samu alkai. To yanzu kuma Bitcoin zai ɗan yi ƙasa, sai ka je ka zara kuɗinka. In ka zara kuɗinka bayan ya riga ya gama yin ƙasan, sai ka zo ka diba ka gani ya kamata kuma ka yi. Amma tabbas dai ka dinga yin trading, ka dinga lura kana komai, saboda gaskiya da yiwuwar Bitcoin August maybe ya yi down, saboda I'm not interested, ban riga na yarda da hakan ba ko kuma abin ba, amma ka tabbatar da kana duba. Saboda me, ni zan zo muku bayani a nan gungu, ba na zuwa ina doubting, amma ko ka gana yau na zo muku bidiyo da doubting cewa da yiwuwar to za ki sai kaga kana da kalla abin, ka kallai kana kallon abin lokacin da ga kasuwa ta dumping, so sai ka riga ka cire kuɗinka. Amma still dai na ga muku Bitcoin zai kasa yanzu, so sai ka san me za ka yanzu insha Allah, sai ka san wace hanya za ka mata ka bi ka maintain ɗin kuɗinka. Ka kuma tare cewa na gaya muku muna da private group, wanda akwai private group nan guda biyu ne. Ɗaya signal kawai muke fara duk wata ya riga ya kawo jiki, duk wanda zai yi kokari ya shirya da naira 10,000 sa, ko kuma idan ya duba boxing din TikTok nan zai ga number ta, wannan number ta sai ya dauke ta, in ya dauke ta sai mun magana a WhatsApp, sai yi magana. Ko kuma wanda yake da bukatar ya koyi wannan harkar tun daga farkon ta ya san ilimi akan ta, to shi ma sai mun magana a private, yin magana a private a nan botun na wannan TikTok din. Saboda ina karanta muku nan bayo TikTok suna rufe mana account kawai, dan na da nan ne ce muku kuma mata ce 08069849170. in suka ce suna detecting irin wannan za su zo su nuna wani locking din wannan account, kamar yadda muka yi asara wancan account din, ba ma so mu sake asara wannan. To wanda yake bukata ya mun magana a private insha Allah zai samu ilimi ko kuma ya dinga samun signal insha Allah. Sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba insha Allah.